har zaka saboda Allah ina mafita kenan ga yanayin da ake ciki yanzu haka a Najeriya ni ne shugaban kasar Najeriya ai mulkin suke akan irin hankalin su da irin aqidar su da irin sayar su wanda mun mamu akan hankalin mu da aqidar mu sayar mu to aka gwada an yi zabe shi saboda haka shauri shine idan kuna ganin kuma bai ba to shine a kawo da su a mai da mu idan na ga yayi daidai a ci gaba mulkin Buhari amma kana ganin jam'iyyar PDP yan tana da wani karsashi a wajen yan Najeriya da za ta iya koma mulki ba ta da shi shikenan ai tayi mulkin Buhari har illa masha Allah na yadda